Kocik tu ya. Akan terpulu Allah kepada aku. Alam tu kau mesti cik mesti. Kawan yang tipi ada, demi kirim macam orang. Allah esa, ampera jasa. Allah tak pernah ada lagi. Allah yang cik mana. Taimaka wajen sashen ilimi. Domin ba zan manta ba.
Ramadan mata ba wannan makarantar lokacin muna primary ina ga lokacin around 2006-2005 muna primary ina ga muna matakin primary 6 ko primary 5 ranka da dai tabbas ba mun manta ba kasu wannan makaranta ta mu tare da iyalanka karban mana littattafai wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka ga muka duba muka ci lalle ranka da dai insha Allah wanda ya muka baka goyen baya lalle take ka da taimaka mana da taimaki na kasa da mu wannan dalili ne yasa muka ga ya kamata a ci mun jawo mun shigo tafiyan nan domin a yi da mu saboda lalle in ka ga dan nan da ci gaba to fa ya tafiya kudin sabulu so wannan kusan dai shine makasudin ka fa wannan kungiya taimakon kai da kai da kuma taimakon na kasa da mu saboda mu dalibai ne da muke kara yawanci education da kuma universities wasu ma a cikin mu ina ga sun gama sun yi suna service so wannan kungiyar mu kenan a takaice kungiyar mu kenan a takaice dai kadan daga cikin mu kadan daga cikin manufa wannan kungiya shine na fadi yanzu shine wato taimakon kai da kai da kuma taimakon kasa idan na cikin taimakon kai da kai ina nufin taimako tsakanin mu daliban da muke ta a cikin kungiya ta muna da members at least wanda muke da members da kuma sabar da dinga wanda kuma duka daliban ne kuma duka suna wuce cikin da jama'a da kuma ƙauyukan da suke tattara da mu kuma wani duka suna cikin wannan kungiya wayansu suka zuwa mun ji wasu kuma saboda da duka da kuma sauransu ba sa zuwa mun ji amma kungiya ta san da su kuma suna cikin wannan kungiya wannan kungiya ta mun yi amma matuƙar wannan kungiya ta mun duka abu da muka sa a gaba shi ne mu ga kungiya mun ji kan mu amma dai mun yi alwala da wannan kadan kenan daga cikin tarihin kungiya da kuma muhimman ayyukan da kungiya take yi kuma na gode ai wani cikakken ayyukan bayani daga bakin da jama'a shugaban wannan kungiya ya sisu da mun wanda ya zo ya ba mu tarihin kafuwar wannan kungiya
nasarorin da kungiya ta samu da kuma matsalolin da ita wannan kungiya ta samu take fuskanta. Agenda ta gaba ba ta agenda bace illa a matsayin mu na wannan yan kungiya, wanne irin gudunmuwa za mu ba wa mai girma Ciroman na ganin tafiyarsa ta samu ci gaba, sannan kuma ya samu nasara akan ainihin abin da ya sa a gaba, sannan mu ma kuma mun samu nasara akan ainihin abin da muka sa a gaba. Zan kira Sama'ila Aishiru domin ya gaya mana ainihin ya yi magana da yawun ɗan ƙungiya wajen gaya mai girma Ciroman na tallafin da tagomashi da za mu iya bashi wurin ganin tafiyarsa ta cimma nasara. Sama'ila Aishiru suna. Jama'a to akwai saura ku bibiye mu insha Allah a shahu mu na Galama TV, za mu ƙara samu, mun gode da wannan kallo namu.